in bai ma kasa ba banna so na kasa don tsoron Allah don kunyan al'umma kudin nan don kunyan bayayuwa don hankalin kowa ya kwanta Muhammadu taruba shi a gidansa a gindin gadonsa a bankin waje kuma abincika duk a duniya in ina da taro a waje na ba su suje su dauka ko ina da taro irin wanda yake da dauda Allahu akbar na maida ma kasa shikenan daman an zo duniya a bautata ma Allah ya baka shugabancin kasa ka bautata musu don gobe Allah ya biya ka wai wato ni hankali na can ne duniya kalilan ne arziki ba komi bane dauda ne gobe abinda nike nema wajen Allah yawa gare shi to dole in bautata ma yan kasa dan Allah ya biya ni gobe kawai shine abinda nike yi kuma Allah shi ya sani